Akwai wani mutum da ake kira azzalumin dabbobi, wato shi ya amsa sunansa a kaf faɗin garin su babu wanda baya kiran shi da suna azzalumin dabbobi. Azzalumin dabbobi ya kasance mugu ne, ko da yaushe idan ya fita kiwo babu abin da yake yi face tara shanunsa yana jibgar su. Akwai wata saniya guda ɗaya da ya takurawa a cikin waɗannan shanun nasa, kullum ba shi da wani aiki banda ya rika tafkar wannan saniyar tashi kamar an aiko shi. Mutanen gari sun yi mai faɗa akan wannan zalunci da yake wannan dabbobi, amma sai yake buɗe baki yake ce musu to ina ruwansu, ko ya kashe dabba ma ai tashi ce ba ta wani ba. Mutanen gari har suka gaji da yi mai faɗa. Kwatsam ba zato ba tsammani wata rana ya fita kiwon dabbobi. Yana cikin tsaka da yin kiwo a cikin dokar daji. Kwatsam sai ga wannan saniyar tasa tana nema ta shiga gonar wani mutum. Nan ko dama a rayuwarsa babu saniyar da ya tsana a cikin shanunsa sama da wannan saniya. Nan take zai shawo kanta, ya zo ya fara dukanta, ya fara jibgarta, dukanta yake yi kamar ransa zai fita. Saniyar nan ta yi kuka ta gaji. Kwatsam sai ya ji saniyar nan ta ce mai, haba bawan Allah, me nayi dan Allah, kullum ka tsane ni a cikin shanunka, babu saniyar da ka tsana a cikin shanunka sama da ni, kullum duka na kake yi, kullum duka na kake, dukan yau daban dukan gobe daban, me nayi maka? Nan take jikin wannan makiyayi ya sanyi ganin cewa wannan saniya ta yi magana. Tunda yake a rayuwarsa bai taba jin saniya ta yi magana ba sai a wannan lokaci. Nan take ya tsure ya fara gudu, karansa yana bin sa a baya. Gudu yake kamar ransa ya fita, yayi gudu ne saba kusa ba, yayi gudu sosai. Da kyar wannan makiyayi ya samu wata bishiya ya dan huta. Zamansa a wannan bishiyar ke da wuya, ko sakan 5 bai yi ba sai ya buɗe baki sai ya ce, ni fa tunda nake a duniya ban taɓa jin dabba ta yi magana ba. Kawai sai ya ji wannan karen nasa ya ce, ni ma wallahi haka oga. To wai mai sauraro, idan kai ne ya za ka yi, idan ke ce ya za ki yi? Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa ta yadda za mu ci gaba da kawo muku ire-iren waɗannan labarai da ma waɗanda suka fi nan. Mun gode.